Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. A bayan jami'anmu da ke kula da shiyar Ɗanbata sun kai su mame garin Dindire na ƙaramar hukumar Tofa a nan jihar Kano don kama wani ado mai unguwa wanda ya shahara wajen dillancin miyagun ƙwayoyi. 'Yan wannan gari sun yi yunƙuri na hana ko kuma ganin sun tseratar da wannan ado mai unguwa ta hanyar fito da makamai don ganin sun hana jami'anmu kama wannan ado mai unguwa da shi da kuma kayansa. Da jin wannan batu, babban jami'in wannan hukuma ta mu a nan Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, ya tashi rundunar gaggawa inda bayan ajiye motocinmu jami'anmu suka yi tattaki na tsawon sama da kilomita 5 a ƙasa don shiga wannan gari na Dindire. Bayan shiga wannan gari, inda kafin jami'anmu su karasa ado mai unguwa ya gudu, ba mu ƙasa a gwiwa ba. Mun ci gaba da bincike duk wani waje da muke tunanin ado yana aje wannan kaya, inda jami'anmu suka yi nasarar gano kaɗan daga cikin irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da ado yake ajiyewa a cikin karmami. A yanzu haka dai jami'anmu sun bazama don tabbatar da an kamo ado mai unguwa da shi da kayansa, don ganin an auna masa kayansa an kuma tura shi gidan yari. Muna ƙara sanar da al'umma cewa jami'anmu za su iya shiga duk nisan ƙauye ko lungu don tsabtace wannan al'umma daga illolin miyagun ƙwayoyi. A daina sha, a daina siyarwa, a zauna lafiya. A ci gaba da ba mu haɗin kai. A madadin babban jami'in wannan hukuma tamu, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muna ƙara godiya ga al'umman da suke ba mu bayanai da kuma goyon baya wajen wannan yaƙi da muke. Mun gode.